Najeriya kungiyar samar da tsaro ta Amotekun a yankin Yarbawa ta kama matafiya 38 da suka fito daga arewacin Najeriya bisa zargin ta'addanci. 'Yan ta'adda sun kai munanan hare a wasu kamfuna a yankin Kayes na Bafolabe a kudu maso yammacin kasar Mali. Kotu ta hukunta manyan laifuka na ƙasa da ƙasa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa ido akan kisan kiyashin da ake wa al'ummar musulmin Rohingya na ƙasar Myanmar. To yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Kungiyar Amotekun mai samar da tsaro a yankin jihohin yammacin Najeriya ta sanar da kama mutane 38 da aka samu a cikin wata mota kiran Marsandi sabuwa wadda ake zargin sun fito ne daga arewacin tarayyar Najeriya. Rukayya Abba Kabara na dauke da karin bayani. Da yake bayani jim kaɗan bayan kamun, shugaban kungiyar Amotekun reshen jihar ta Ondo ya ce mutanen sun kasa bayar da cikakken dalilin zuwansu jihar. Yayin da yake tattaunawa da RFI Hausa, sarkin Hausawan Shasha Ibrahim Shehu Abdullahi ya ce lokaci yayi da ya kamata shugabannin arewacin ƙasar su fara hana matasa irin wannan balaguro. Makamai ko kuma su ainihin yan gudun hijira ne daga ainihin daba ta turji ko daba lafurawa. Shugabanninmu na arewa don Allah su hana wannan lodin awaki da aka tare daga arewa zuwa kudanci. Saboda abun yana da matsala. Ba a kama su da komai amma ba yanzu a yanzu a ce an gama binciken wasu yin fili ba su yi ba in dai a hannu a Amotekun ba mu da kwanciyar hankali a kama su. Wani abu da ke ɗaukar hankali shine yadda Amotekun ta ce mutanen sun gaza bayar da cikakken bayanin kansu ko kuma abin da suka je yi a jihar, abin da masanin tsaro Nura Bodinga ke cewa yawo da katin shaida yana da matukar muhimmanci. Wato muhimmancin ID card yana da yawa fannin sha'ani na tsaro ko ba yanayi na matsalolin tsaro yana taimakawa shi wanda yake ɗauki da wannan kati abubuwan da irin wayannan ƙungiyoyi na Amotekun suke yi kuma har yanzu ba wani tsawatawa abu ne wanda zai iya kawo wata ma matsala da tafi wannan da ake ciki. Ƙungiyar ta Amotekun ta ce cikin mutanen da aka kama akwai wani wanda ke ɗauke da wata riga da aka rubuta kalmar kwamanda a jikinta, yayin da ta ce da zarar ta kammala bincike za ta tura mutanen kotu. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa. Ta yi majalisar dokokin jihar Rivers sun bayyana gano wata makarkashiya da ake shirin amfani da ita ta hanyar amfani da wani umarnin kotu ana su tsigi gwamnan jihar Similayo Fubara. Akan haka 'yan majalisar sun yi kira ga abokan aikin su da su yi fatali da yunkurin hana su gudanar da aikin su. Idan ana iya tunawa a ranar Alhamis da ta gabata ne aka fara shirin tsige gwamna da mataimakiyarsa Farfesa Ngozi a bisa zargin su da rashin da'a. 'Yan majalisar sun bayyana yunkurin hana su tsige gwamna a matsayin wanda ya saba wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Rahotanni daga kasar Mali na cewa 'yan ta'adda sun kai hare-hare kan wasu masana'antu mallakin 'yan kasuwa guda uku da ke a Bafolabe a yankin Kayes na kudu maso yammacin kasar. Kamfanin da suka fuskanci wato makamantan iri-irin waɗannan hare-hare na 'yan ta'addanci a watan Yulin 2025. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani. Majiyoyi daga yankin sun ce da sanyin safiyar Lahadin da ta gabata ne 'yan ta'addan suka kaddamar da farmaki kan masana'antun har guda uku da wasu shaidan gani da ido suka ce 'yan ta'addan da yawansu ya haura 150 haye a babura rike da manyan makamai sun nufi yankin da masana'antun suke kuma nan take suka fara buɗe wuta tare da kone-kone. A cewar bayanai 'yan ta'addan sun kai hare-haren tsakanin sa'o'in 6 zuwa 9 na safiyar Lahadi wanda yi matukar illa ga masana'antun uku da suka kunshi Gotri mallakin haɗakar 'yan kasuwar Indiya da ke samar da siminti, kana Kariye Ejeus mallakin ɗan ƙasar ta Mali da ke Karaga, sai kuma wata masana'antar samar da duwatsu dukkanin su mallakin 'yan kasuwar Malin. Wasu majiyoyi sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa tun a farkon makon jiya ake ganin kwararuwar 'yan ta'addan zuwa yankin tare da tattaruwa a wani sansani, lamarin da ya sanya tsoro a zukatan jama'a. Rahotanni sun ce samun bayanan shigar 'yan ta'adda yankin ya sanya kamfanin jinye ilahirin ma'aikatansu dabarar da taimaka wajen tsiratar da rayukan da ka iya salwanta a wannan hari. To kasar Ghana ta bayyana dakatar da cinikayyar bani gishiri in baka man da ta musayar zinari da man fetur a kasar. Gwamnatin gwamnan babban bankin kasar ta Ghana shi ne sanar da hakan a ganin a gaban kwamitin fayyacewa al'ummar kasar lamuran da suka shafi ci gaban kasar a zauren majalisa. Hukumin kasar Ghana dai sun bayyana daukar matakin ne lura da yadda suka kirga faduwa ta akalla CD biliyan 1 da miliyan 800 a shekarar 2024 da ta gabata.
Gwamnatin Somaliya ta soke dukkanin yarjejeniyar tsaro tsakaninta da haɗaɗɗiyar daular Larabawa wadda ta shafi muhimman tashoshin jiragen ruwa. Tana alakanta ɗaukar matakin da ke ta 'yancin ta a matsayinta na ƙasa 'yantacciya. Ga Ahmad Abba ɗauki da bayani. Ofishin Prime Minister Somalia ya sanar da ɗaukar matakin ne ranar Litinin bayan wani taron majalisar ministoci wanda ya amince da soke dukkan yarjejeniyoyi da suka shafi tsaro da kuma wasu tsare-tsare na haɗin gwiwa game da tashoshin jiragen ruwa na Berbera da Bososo da kuma Kismayo tsakaninta da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Shi ma ministan tsaron ƙasar Ahmed Muallim Fiki cikin wata sanarwa a shafinsa na X ya ce majalisar ta yanke wannan shawara ce bisa ga rahotanni da gamsassu hujjoji masu ƙarfi da ke tabbatar da shirin daular Larabawa na zagon ƙasa tare da barazana ga 'yanci da kuma haɗin kan Somaliya. Majalisar ministocin ta kuma amince da wani daftarin doka kan 'yancin ƙasar da kuma haɗin kan ɗaukacin yankunan Somaliya tare da wani ƙuduri na sulhunta ɓangarorin ƙasar. Daftarin dokar za ta hana gwamnatocin yankuna da ƙungiyoyi masu zaman kansu shiga wata yarjejeniya da ƙasashen waje ba tare da samun izini ko amincewa daga gwamnatin tarayya ko ma'aikatar da abin ya shafa kai tsaye ba. da Ahmad Abba, wata kwakwarar majiya daga dakarun kungiyar RSF da ke fafatawa da sojan kasar Sudan da ta nemi a sa kai sunanta ta bayyana yadda jirage marasa matuƙa suka kai hari a babbar sharkwatar sojan kasar. Wannan shine karon farko da aka ga hakan tun harin da ya faru a watan Oktoban bara. Babbar barikin sojin ta Simir dai ta kasance a tsanaki ne a daidai lokacin da aka mamaye ta. Babbar kotun hukunta laifukan ƙasa da ƙasa ICJ ta bayyana cewar tana nan fa tana sa ido akan kisan kiyashi da ake yi wa musulmin Rohingya da ake musu kisan gilla shekaru da dama da suka gabata. Ƙasar Gambia ita ce dai ta shigar da ƙarar Myanmar kenan a watan Nuwamban 2019 a madadin ƙungiyar ƙasashen musulmi ta duniya. Dauda Jallo shine babban mai gabatar da kara na kasar Gambia ga kuma bayanin da yi. These oral hearings come at a time in which the fundamental principles of Zaman kotun da aka gudanar ya yi daidai da lokaci a ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa, kamar dai yadda yake kumshe a yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniyar, kuma duniya ta sa ido ta gani idan dai yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniyar ba ta kawai a fatar baki ba. To kalaman babban lauyan kasar Gambia kenan da ya gabatar da kara a gaban kotun duniya. Kasar Farisa Iran ta gayyaci jakadun kasashen Faransa da Itali da Ingila don su wanke kansu akan zargin da take yi musu na goyon bayan zanga-zangar da wasu mafusata a kasar suka yi. An dai jima ana ita wannan zanga-zangar da ta samo asali daga ainihin tsadar rayuwa da mutane suka kasa jurewa. Irin dai ta nuna wa jakadan kasashen shaidu na yawan barnar da masu zanga-zangar suka yi mata tare da kira gare su da su nuna wa kasashen su da suke wakilta don su ga irin kisar da suka yi mata. A halin da ake cikin zanga-zangar da ake yi a kasar Iran din ta juye ta koma ta goyon bayan gwamnatin kasar Iran, duk da cewar shugaban kasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soji ga ita kasar Iran. Labaran kenan, yanzu kuma sai labarin wasanni. Tare da Azima Bashir Aminu. Ta an gaishe da Faruk Muhammad Yaba, an duka wa zagaye na uku na gasar wasan cin kofin FA daren jiya Litinin a Ingila, inda aka ga haduwar Liverpool da Barnsley. Kamar da yadda aka yi tsammani, Liverpool ta mamaye wannan wasa kasancewar ta a gida, inda ta yi nasara da kwallaye 4-1. Kwallayen da ta samu ta hannun 'yan wasanta Dominic Szoboszlai tun a minti na 9 da faru wasa gabanin kwallon Jeremy Frimpong a minti na 36 kafin
kafin tafiya hutun rabin lokaci kuda yake Adam Phillips ya farke ɗaya inda aka tafi hutun rabin lokacin ana wasa 2-1. Bayan dawa daga hutun rabin lokaci ne tawagar ta Annie Slot ta kara kwallaye 2 ta hannun Florian Wirtz da Hugo Ekitike. To da wannan nasara kan Barnsley kenan Liverpool kawo yanzu ta doka wasanni 11 a dukkanin gasa ba tare da an doke ta ba. Haka zalika kai tsaye wannan nasara ta bata tikitin haduwa da Brighton a zagaye na gaba na ita wannan gasa ta FA. Liverpool ta cire tuta kenan. Wannan haka yake. To bayan hutun kammala wasannin gab da na kusa da karshe na gasar cin kofin Afirka ko kuma Afcon da ke ci gaba da gudana a Morocco, kasashe 4 da suka rage a gasar su fara shirin tunkara junansu don fitar da waɗanda za su kai wasan karshe. Kamar dai yadda yake a tsare gobe Laraba ne za a duka wasannin na gab da na karshe inda tawagar Atlas Lion ta mai masaukin baki Morocco kenan za ta kara da Super Eagles ta Najeriya da misalin karfe 9 na dare. Kuma za mu zuba ido mu ga zaki ne zai yi nasara ko kuwa mikiya. Sai dai kafin wannan haduwa Eagles din da Atlas Lion akwai wasa na farko da zai fara gudana shine haduwar Masar da Senegal da misalin karfe 6 na yammaci. Wannan haduwa dai tamkar tarihi ne ke kokarin maimaita kansa domin idan aka tuna wasan karshe na cin kofin ita wannan gasa a 2019 an ga haduwar Masar da Senegal kuma Senegal ta doke Masar ta lashe kofin. To yanzu kuma ba. To abin da kowa ya zuba ido a yanzu dan gani shine ko tawagar ta Masar za ta rama abin da aka yi mata a wancan lokaci ko ko za ta bari Senegal din ta ci gaba da more ta. To kwana guda bayan Real Madrid ta rasa damar lashe kofin Spaniya na Spanish Super Cup, manajan kungiyar Xavi Alonso ya sanar da raba gari da tawagar kasa da watanni 8 bayan da ya karbi ragamar horar da ita wannan kungiya. Tambayoyi sun da baibaye wannan aji aiki na Alonso yayin da masharhanta ke ganin cewa tuntuna an samu farraka tsakanin mai horarwa da 'yan wasansa. Wasu na da ra'ayin cewa matsaloli sun da baibaye jagorancin na Alonso ciki kuwa har da rashin nasara a manyan wasanni da suka fuskanta a ƙarƙashin jagorancinsa. To duk da cewa Real Madrid na nuna bajinta a gasar zakarun turai inda a yanzu haka take jerin kungiyoyi 8 mafiya karfi a gasar, haka zalika gasar Copa del Rey da kuma La Liga da take da tazarar maki 4 tsakaninta da Barcelona. Amma wasu bayanai na cewa tun farko dama shugaban kungiyar wato Florentino Perez bai gamsu da jagorancin Alonso ba. A lokuta da dama Perez na nuna cewa Alonso ya gaza rike tawagar kwatankwacin yadda ya yi a Bayer Leverkusen. Haka zalika ya gaza tattarawa ko kuma haɗa kan tawagar ta yadda za su rika wasa a dunkule ko kuma ban umarninsa yadda ya kamata. To a yammacin jiya Litinin ne dai kungiyar ta fitar da sanarwar raba gari da Alonso wadda ta ce rabuwa ce ta fahimtar juna ba kuma tare da rikici a tsakaninsu ba. A gefe guda wasu na ganin rashin da'ar 'yan wasan na Real Madrid a baya-bayan nan na daga cikin dalilan da suka sanya shi Alonso gamsuwar cewa lokaci fa yayi da ya kamata ya raba gari da kungiyar baya ga halin ko in kula da jagorancin Madrid ke nunawa kan fahimtar shi ko ra'ayinsa kan batutuwa da dama da suka shafi wasanni. Da gangan abba kisa guntun wando ba a gaishe ki. Tuma da yanzu kuma sai mu haɗa ku da Michael Kudusu na ƙasar Morocco a inda ake gasar Afghan. a yayin da gasar afcon ta shekarar 2025 ke shirin shiga matakin kusa da ƙarshe, alƙalin ne yake bayyana ainihin yadda gasar ke tafiya daga kwallaye zuwa kirkirar damammaki har zuwa ikon sarrafa wasa. A jerin masu zura kwallaye a raga, Ibrahim Diaz na Morocco ne ke kan gaba da kwallaye 5, abin da ke nuna ingancin tsarin kai hare-hare na masu masaukin bakin. A bayansa akwai Victor Osimhen na Najeriya da Mohamed Salah na Masar, kowannen suna da kwallaye 4, yayin da 'yan wasa irin su Ademola Lookman da Ayub El
Maccabi ke biye da kwallaye 3-3. A bangaren kirkirar damarmaki a Demola Lukman ne ke jan ragamar inda ya taimaka aka ci kwallaye 4, lamarin da yasa ya zama ɗaya daga cikin 'yan wasa masu matukar tasiri a gasar. Sadio Mane na Senegal yana biye da shi inda ya taimaka aka ci kwallaye 3, yayin da Alex Iwobi, Samuel Chukwueze da Azedino Unahi ke ci gaba da taka muhimmiyar rawa a tsakiya da gefen fili. Idan muka dubi tawagan kasashe, Morocco ce ke kan gaba wajen rarraba kwallaye inda ta kammala rarraba fiye da kwallaye 2000 mafi yawa a gasar. Wannan alama ce ta yadda take sarrafa wasa da hankali. Najeriya kuma ta hada karfi da sauri kuma tana cin kwallaye tare da daidaiton wasa a tsakiya. A gaban raga, Morocco da Najeriya na daga cikin wanda suka fi cin kwallaye, amma abin lura shine ingancin amfani da damarmaki, musamman ma daga masu masaukin baki. A gasar gaba ɗaya, 'yan wasa da dama ne suka zara kwallaye, abin da ke nuna daidaito da kuma alamar kwanji ya kusan zuwa ɗaya. A yayin da wasannin kusa da ƙarshe ke gabatowa, fafatawar yanzu a bayyana take. Ikon sarrafa wasa da kwallo da kuma saurin sauya tsari za su taka muhimmiyar rawa wajen samar da nasara. AFCON 2025 na ci gaba da shiga mataki mafi muhimmanci, kuma kamar yadda alƙaluma ke nunawa, bambanci kaɗan ne ke raba nasara da rashin nasara. Daga birnin Casablanca na Morocco, Michael Kudisin. To a gaida Michael Kudisin. A Najeriya, kungiyar Amotekun mai samar da tsaro a yankin jihohin yammacin kasar ta sanar da kama mutane 38 da aka samu a cikin wata mota kirar Mercedes-Benz sabuwa waɗanda ake zargin sun fito ne daga arewacin kasar. Kungiyar ta ce yayin bincikenta na farko ta gano cewa mutanen sun gaza bayar da shaidar kansu ko kuma bayanin abin da suka je yi a jihar ta Ondo. Shin waɗanne hanyoyi kuke ganin ya kamata matasa su bi don kare kansu idan za su yi irin wannan bulaguro? Wani matakin kuke ganin ya kamata shugabannin arewa su ɗauka don takawa wannan matsala birki? Muna dakon ra'ayoyinku kamar dai yadda aka saba. Tuma da sai a hanzarta a rubuto ra'ayoyi a turo, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.